Shin ta yaya mutum zai yi linkin ɗin WhatsApp guda ɗaya a cikin wayoyi guda biyu? Dalilan da suke jawowa mutum ya yi linkin ɗin WhatsApp ɗinsa guda ɗaya a cikin wayoyi biyu su ne for the purpose of monitoring. So wasu za su yi amfani da wannan system ɗin ba don komai ba sai don su yi monitoring ɗin wayar ɗansu, matarsu ko kuma wani wanda ya shafe ka. Ya kamata duk wani wanda kake so ka yi monitoring ɗin WhatsApp ɗinsa ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking sannan kai subscribe. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo mai amfani za a sanar maka. Frequently asked question akan yadda mutum zai linkin din WhatsApp guda ɗaya a cikin wayoyi guda biyu ko sama da haka. Na farko shine how to link a devices. Ma'ana ta yaya mutum zai linkin din sauran device a cikin wayarsa guda ɗaya domin ya monitoring ya ga duk wani abin da yake faruwa a cikin wancan WhatsApp din. A wannan bidiyon na yi bayanin yadda mutum zai yi linkin din WhatsApp ɗaya a cikin wayoyi guda biyu. Sai kuma suwa ya kamata a ce ka yi linkin din WhatsApp ɗinsu a cikin wayar da kake amfani da ita. A takaice shine kawai kamar relatives ko kuma family guda ɗaya. Kamar misali akwai mai gida wanda zai iya monitoring din me yake faruwa a cikin wayar 'ya'yansa mata ko kuma wayar 'ya'yansa maza, ko kuma ita kanta matar gida, ko kuma matar gidan da kanta ta monitoring din abubuwan da suke faruwa a cikin wayar mai gidanta. So wannan abin na tabbatar zai matuƙar taimaka domin ku yi monitoring na abubuwan da suke faruwa a cikin WhatsApp ɗin family ku. Kamar yadda kuka sani duk wani abin da yake da amfani, so definitely akwai abubuwan da kuma ba su da amfani a tattare da wannan abu. So abubuwan lura a nan shine, nan ɗaya idan kana amfani da WhatsApp ya kamata a ce ka tabbatar da activity ɗinka, saboda wani zai iya karɓar wayarka ya yi amfani da wannan damar ya linkin ɗin WhatsApp ɗinka a cikin WhatsApp ɗinsa. So daga nan yana da damar access da duk wani information da bayanai na WhatsApp ɗinka. I recommend that idan kana amfani da WhatsApp ya kamata a ce kana amfani da something like fingerprint ko kuma pattern ko password, wanda na tabbatar duk wanda ya karɓi wayarka inda zai amfani da ita sai ya tambaye ka wannan pattern ɗin kafin ya shiga. Amfanin linking devices to other devices yana da yawa. So idan kuna so ne muku bidiyo cikakke akan yadda complete wayar mutum za ka iya ganin duk wani activity da yake a cikinta, so ku rubuta mai a cikin comment section, so zan muku cikakken bidiyo akan yadda ake. Kafin mu shiga cikin bidiyo ka danna alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mu ɗora sabon shiri za a sanar maka. Kamar yadda kuke gani a yanzu za mu yi amfani da wayoyi guda biyu ne mai linkin ɗin WhatsApp ɗin da ke cikin primary device zuwa secondary device. So kamar yadda kuke gani misali primary device ta ce wayar da kake so za ka yi linkin ɗin WhatsApp ɗinta zuwa wayarka. Secondary device ita ce wayar wanda zai monitor. So misali za ka iya ɗaukan primary device a matsayin wayar ɗanka ko matarka ko budurwarka ko kuma wanda kake so ka yi monitoring ɗinsa. Secondary device kuma ita ce wayarka da kake so ka duba duk wani abin da yake faruwa a cikin waccan primary device ɗin. Ok, so da farko za ka je ka nemi maybe Google Play Store ko kuma a cikin wayar wani, so ka tura WhatsApp ɗin da za ka yi amfani da shi wajen linkin ɗin waccan device ɗin. So za ka je Google Play Store kai searching WhatsApp Messenger. I recommend ka ɗauko WhatsApp Messenger saboda yanzu ana kusan banin ɗin mutane daga amfani da WhatsApp. So za ka yi opening ɗinsa, idan ka buɗe shi zai nuna maka sai ka selecting English. Yadda dai ake setting sai ka danna agree and continue. So bayan nan da ya nuno maka nan, so kar ka sa phone number, kar ka sa komai. So za ka je ka 3 dot nan sai ka danna shi. So da ka danna nuno maka inda ka sa link a device, so sai ka click aka zai nuno maka QR code. Ok, ga process ɗin yadda mutum zai bi ya yi scanning wannan QR code ɗin. So amma yanzu za mu yi amfani da primary device ɗinmu domin mu yi linkin ɗin WhatsApp ɗin da ke cikin primary device zuwa cikin wannan secondary device ɗin. So kamar da kuke gani sai ka danna shi ma 3 dot a cikin waccan wayar kenan da kake so kai linkin, sai ka nemi link device sai kai clicking a kansa. So da zarar ka yi clicking zai nuna maka use WhatsApp on other device ko computer ko waya. So za ka yi scanning ɗin wannan QR code ɗin ko na computer ko na waya. So zai nuna maka device ɗin a ƙasa yayi already yayi connecting kenan. So idan kana so ka gane cewa an taɓa yin linkin ko ba a taɓa yi ba, so za ka iya shiga nan ka nemi wajen, a nan za ka tabbatar wani ya yi linkin ɗin device ɗinka ko bai yi ba. So thank you for watching this video. Please don't forget to click on subscribe button. Thank you.